tasiri. Gaisuwa a gare ki tare da fatan alkhairi. So ne ya saka ni fata na ki min uzuri. Daidai ce nake gani zuciyata ta hau shauki. Wannan zancen haka ne samsam karki mamaki. Tun sanda na ganki ya kaji da zuciya ke shauki. Taimakawan soyayyar ki karkice mini kinki. Jin daɗi a rayuwa shi ne dace da masoyi. Ni dai ne sa'a hankali ya daina bula'i. Samun gari da na huta zuciya ke take fata. Ra'ayi na shi ne nata kuma na yaba da duk halinta. Daɗin soyayya ka samu wanda yake son ka. Kaf a cikin mata ke zuciya ta ɗauka. Daure ki bani dama karkice in koma. Babu kamar kyarai ke zuciya take nema. Daure ban dama ki haƙuri Khadija, ni ke ce buri na ki haƙuri Khadija. Babu kamar kyarai na Khadija. Sa'adar zuci da ta masoyi jajirce akan abin da zuciyarka ke ra'ayi. Daga baki har zuci ke yake ra'ayi. Daure ki so shi Khadija kar ki sa shi kana kayi. Abin Allah wayo abokina da soyayya. Kai da ji ka san an yi dace da mai kyawun tarbiyya. Da mamaki yadda aka yi mai kwacen zuciya. Ko da yake abun Allah ba abu bane mai wuya. Tabbas kauna da so su ne mahaɗin rayuwa. Musayar zuciya ke sa a samu shakuwa. Haƙuri da kau da kai su ne jigon kawo jituwa. Ina fatan Allah ya albarka wa junanku. Da rahamarsa ya tsare gaba da bayanku. Da kariyarsa ya tsare mai shiga tsara ku. Allah ara mana lokaci mu ga bikin aurenku. Amin.